Ɗaya cikin motoci guda shida tana da dashboard warning light a kunne don nuna gargaɗi akan wani abu da ya faru ko kuma zai faru da motarka. Ko da yake duk da haka gargaɗi guda hudu ne akan dashboard suke buƙatar kulawarka cikin hanzari. Kada ka share, kada ka basar, kada ka nuna ko in kula in ma kana yi daga yau ka daina. Saboda hakan zai iya kawo ƙarshen motarka. Na ɗaya, engine temperature warning light. Wannan jar alamar tana nufin injin motarka ya ɗau zafi, mean overheating, kuma zai iya kamawa da wuta ko kuma ya buga serious engine damage. Na biyu, oil engine pressure warning light. Wannan alamar buta tana isar da mai, yana nufin injin oil ɗin motarka baya zuwa inji yadda ya kamata da ƙarfin da ake so. Na uku, battery warning light. Da zarar ka ga wannan alamar batir akan dashboard ɗinka tana haska ko tana flashing, to ka tabbatar ka kai inda ka nufa kafin ka kashe motarka. Na hudu, check engine light. Ka san ko me yake zuwa ranka in ka ga wannan alamar a jikin dashboard ɗin motarka. Kwantar da hankalinka, ba abin ɗaga hankali bane. Flashing check engine light na nufin akwai matsala a injin motarka wanda yake buƙatar hankalinka ya je wajen. In kuma ka share kai burus da ita, to kawai ka manta da injin motarka, duk abin da ya faru matsalar ka ce. Don ka kare motarka ta abokanka da kuma yan uwa abokan arziki, yi sharing ko kai reposting bidiyon don su ma su gani su fahimci ta yadda za su kare motocinsu masu daraja.